san ka wa zai san ka ina ba masanin ka shi yaro na rashi. Waye san ka wa zai san ka ina ba masanin ka shi yaro na rashi. Farko da rabbana sarkin kyauta, sarkin da shi ya kage halitta ta. Allah ka haskaka mini hajata, zan yi yabo ga shi yaro na rashi. Zan yi yabo ga shi yaro na rashi. Shi yaro na rashi. Allah ya rubu na salatin ka wurin nabi wanda ka yau ayyuka ala ciki sahabbai zarkaka da auliya wa hasken hanyar ka, da auliya wa hasken hanyar ka. Shi yaro na rashi. Irin su shehu Ahmadu Tijjani da bai shehu gausin zamani, hasken sanin hakikan rabbani uba gare na hasken Qur'ani. Shi yaro na hasken Qur'ani. Shi yaro na rashi. Ya shi ɗaya buya maulana uba gare ni sirrin maulana, kai ne ka zam kalifan maulana, kai ne a zahiri kai buyana, kai ne ka zama sirrin zancina. Waye san ka wa zai san ka ina ba masanin ka shi yaro na rashi. Rashi da shirya daga rabbani wanda ya zo a gausin zamani, mai hidima fagen alkur'ani. Karama ta barhama sun gani, karama ta barhama sun gani. Shi yaro na rashi. Dan asalin hakika mai girma wanda ya zo hakikar barhama, shehu ya mai ramana mai girma, mai yin rabo da qur'ani ne, mai yin rabo da qur'ani ne ma. Shi yaro na rashi. Dan asalin sarauta dan gata ya nasu su kai ɗaya ne mafita na dina shewa Ahmadu yan mota, mai almahajiri ka zan mafita, mai almahajiri ka zan mafita. Shi yaro na rashi. Kai ne rufin asirin yan ɗai ba, mai fage mai madina bai ba a can Kaduna birna wadu ba, tudun wada hada ba da rawa ba, iyakaci ba za su gidayo ba. Waye san ka wa zai san ka ina ba masanin ka shi yaro na rashi. Hakika yau ko ba hutawa ba a rayuwar ka baka tsagaita ba, aiki na shehu san baka wai ga ba, hakan ka zo ka koma ba wai, hakan ka zo ka koma ba wai ba. Shi yaro na rashi. Shi rayuwa da yantare lillahi wanda ya zo a ikon lillahi, shi shiriyar gidan Abdullahi, hasken Muhammadin Rasulullahi, hasken Muhammadin Rasulullahi. Shi yaro na rashi. Su ne rasuli ya yi wa alfarma tun zamaninsa suke mai hidima, su a sahabiyin mai alfarma. A yau a auliya suka himma, a yau a auliya suka himma. Shi yaro na rashi. Sannan rasuli ya yi masu labari ya ce akwai zamani mai sirri, mutum cikinsa sun naɗa alkhairi. Su yan uwa gare ni cikar sirri, su yan uwa gare ni cikar sirri. Waye san ka wa zai san ka ina ba masanin ka shi yaro na rashi. Sahabu suka girgiza ba shakka har suka ce ko mu muka kalle kamun rayuwa da kai har mun harka, da me kwa za su fi mu a sashin, da me kwa za su fi mu a sashin ka. Shi yaro na rashi. Ya ce da tsantsar imani su ba su ganni ba suka imani, rai da jikin su fansa sun bani, su za su zo a ƙarshen zamani, su za su zo a ƙarshen zamani. Shi yaro na rashi. Sahabu suka roƙo gun Allah domin su zo ta jalle yan baila, irin su ne su shehu waliyillah, su shirya ta da rasulillah, su shirya ta da rasulillah. Shi yaro na rashi. Rashidi shirya daga rabbani, haske na da dabin annani wanda ya zo a Ahmadu Tijjani, hakikani na gausin zamani, hakikani na gausin zamani. Waye san ka wa zai san ka ina ba masanin ka shi yaro na rashi. Sirri na shiryar ma a islami, tabbatuwar mu duka imani, sirri na dawamar ma a isani, shi tarbiyar mu shi ta rakil aini, shi tarbiyar mu shi ta rakil aini. Shi yaro na rashi. Sirri na shehu Ahmadu Tijjani. Shi yaro na rashi. Da bayan shehu gausin zamani. Shi yaro na rashi. Mai gibiri ma ainihin isani. Shi yaro na rashi. Domin na yalwa shehu ka dube ni. Shi yaro na rashi. Domin su nusa sarki ba rauni. Shi yaro na rashi. Dan babu shehu Ahmadu in mota. Shi yaro na rashi. Da shakali hara zama kasaita. Shi yaro na rashi. Mai Ahmadu alƙali mafita. Shi yaro na rashi. Malam ya wuza sirrin maulana. Shi yaro na rashi. Malam da wannan shehu masoyina. Shi yaro na rashi. Abba wurin ibada ummina. Shi yaro na rashi. Ku ba ka shehu da yabo maulana. Waye san ka wa zai san ka ina ba masanin ka shi yaro na rashi. Dan mutanen gurin zan sa aya Ahmadu mukutar da rashin nabiya, dan mukutar mai mani tarbiyya, sirri na shagaru na uban gayya, sirri na shagaru na uban gayya. Waye san ka wa zai san ka ina ba masanin ka shi yaro na rashi.
waye san ka wa zai san ka ina ba masanin ka she yaro na rashi waye san ka wa zai san ka ina ba masanin ka she yaro na rashi